mun yi hatama ta iziya, yau kuma bisa sahalewar Allah ya kawo mu wani sati wanda za mu ɗora karatunmu na fiƙihu akan mazhabar imamuna Maliku, shine littafin risala. Wannan littafi Allah ya sanya masa albarka, kuma daga cikin tarihin wannan littafi lokacin da aka rubuta shi wannan ibn Zaid ibn Abi Zaid al-Qayrawani ko Qayrawani, bayan ya rubuta littafin ba mutum ya bawa ya kai ba, ɗora shi ya yi a kan itace, ya ce Allah in na nufe ka da yin wannan littafin kai na nufa, ka kai wa Abu Maharaza, ya ɗora shi kawai tafiyarsa. Gashi kuma yau littafin har yanzu inda za ka yi karatun mazhabar malikiya, wanda suna cewa duk wanda ya sauke littafin risala to yana da diploma ta soro, ya yi diploma kenan a soro. Idan ka yi ƙawa'idi, ahalari, ishimawi, iziya, risala, to kana da diploma kenan. Alhamdulillah, kullum rayuwa abin da ake nema albarka, to albarkar ta samu. Ya rubuta littafin nan yana ɗan shekara 17, kamar yadda tarihi ya kawo. A lokacin su in ana maganar littafi, a lokacin babu littattafan, takaddun kawai za a kawo ma ka je ka zauna. Amma yanzu duk littafin da mutum zai rubuta kwafiyin ne, zai je ya ɗauko wannan littafin, ya ɗauko wannan littafin, ya tsintsinci abin da zai tsinta ya tashi nasa. Ba haka bane yanzu? Amma da a'a, shi ne zai zauna kawai ya rubuta. Allah ya saka musu da alkhairi. Shi wannan bawan Allah an haife shi hijira tana shekara ta 310, wanda miladiya ita kuma tana shekara 922. Ya yi wafati yana da shekara hijira tana shekara 386, wanda miladiya kuma tana shekara 996, wanda idan ka ɗauko miladiya ka sa ta kacci kai minusin ɗin 922 zai baka shekara 74. Rayuwarsa gaba ɗaya shekararsa 74. Ya rubuta littattafai da yawa, ba wai wannan ne littafin da ya rubuta ba, amma littafin da Allah ya sanya wa albarka fiye da shauran littafansa ba kamar wannan. An ji da kyau? Wanda a cikin littafin za mu yi bayanin me ya faru ne har ta kai munzalin da ya rubuta littafin, insha Allah. Idan kana so ka gane malami wane ne shi, to kakan dube su wane ne suka kyankyashe shi, su waye malamansa, sannan kuma kana duba su waye ɗalibansa. A nan ake gane malami. To ba tare da mun yi doguwan magana a kansa ba, za mu shiga karatu kai tsaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana daga cikin sunna cewa duk lokacin da za a fara karatu, ana fara rubuta littafi ko karatu da ainihin basmala.
domin me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bil basmala fa huwa abtarun a wani hadisin, wani kuma a wata ruwayar fa huwa aqta'u, a wata ruwayar fa huwa ajzamu. Duk lokacin da mutum yake so wani al'amuransa wanda zai fara Allah ya taimake shi ya tafi daidai yadda yake so, to ya buɗe shi da basmala. Mala ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah kai tsira da aminci a bisa shugabanmu annabi Muhammadu wa alihi, haka nan salatin ka ƙara yinsa dai da alayensa wa sahabihi da sahabbansa wa sallama da tsira tasliman da aminci. Qala shehu, so an zo maganarsa kenan. Malam ya faɗa alfaqihu, masanin fiqihu. Wannan kalmar qala shehu ba fa mai rubutun bane yake faɗa, ba wani shehi da yake rubuta kansa ko kuma ya ce shi kansa shi shehi ne. A'a, magoya baya waɗanda suke muridai ko almajirai su suke ce masa akaramakallah. Da wuya ka ji an ce yaya sunanka, ya ce ni ne akaramakallahu wani, ko ni ne malam wani. Kai tsaye in zai faɗi sunansa, sunan da aka yi masa na yanka zai faɗa, amma almajirai ba za su faɗi sunansa na yanka ba, an gane ko, sai su faɗa tare da girmamawa. Abu Muhammadin ana kiransa Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaidin Al-Qirawani, ana ce masa Muhammad, sunansa Abdullahi ɗan Abi Zaidin Al-Qirawani rahimahullahu ta'ala. Allah ya ji kansa. Alhamdulillahi alladhi, yace godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ibtada al-insana bi ni'matihi, da ya fari ɗan adam da ni'imarsa, wa sawwarahu fil arhami bi hikimatihi, ya suranta shi a cikin mahaifa da hikimarsa. Idan aka ce ɗigon mahaifa ya dira a cikin ciki, ita wacce take da cikin bata san me ake ciki ba, haka ne ko? A rene shi ya shiga kwana 40 yana ɗigon mani, Allah ya canja kalar, ya dawo jini, haka ne ko, gudan jini. In ya ƙwara kwana 40 ya dawo gudan tsoka, 40 kenan ko, ya ƙara kwana 40 a fara suranta shi, har zuwa kamar yadda hadisin ya ce ana yi har a busa masa rai. Fa yi umaru bi 40 kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi shaqiyyun aw sa'idun. Duk wanda ka ganshi ya zo duniya, kafin ya zo Allah ya yi masa tanadin duk abin da zai samu na arziki, da wanda zai ci, da wanda zai sa, da inda zai kwanta, da abin da zai yi, duk Allah ya tsara masa. An ji, kuma da ya tsara duka waɗannan abubuwa, ba wanda ya ajiye shi a hannun wani, shi da kansa Allah yake baka. Idan ya tashi baka, in ya zuro babu wanda zai iya hana ka shi, babu shi. Shi isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya same ka, to bai zama zai kuskure ma ba, wanda ya kuskure dama ba naka bane. An ji, wannan ana ta faɗa na imani ya zama na ya zauna a cikin zuciyoyinmu, amma ƙarya muke, sai ɗaiɗaiku. Kowa ya yarda Allah ne, shi mai bayarwa, shi ne mai hanawa. To sai abin ya zo, a nan ne za ka gane ashe mutum ƙarya yake. Kana cikin nutsuwa, ai kowa ma abin da kai faɗa zai faɗa, za ka faɗa. Amma a shiga ɗakin jarrabawa mana, in an je ɗakin jarrabawa a rubuta, ka rubuta daidai, shi ne abin mamaki ko? Duk abin da ka ga Allah ya yi ma a duniya ɗakin jarrabawa ne. Dukiya in Allah ya baka jarrabawa ne, ba abin alfahari ba ne. Ka taɓa ganin mutumin da zai shiga ɗakin jarrabawa yana alfahari, yana duka? Ai sai ya fito ko? To jarrabawa ce. Duk wanda ka ga Allah ya bashi kuɗi ba yana nufin ya fi son ka ba.
a jarrabawa ce. Duk wanda ga Allah ya bashi talauci jarrabawa ce, duk wanda ga Allah ya bashi karatu jarrabawa ce, an gane ko? Duk wanda ba nan shi ma jarrabawa ce. summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Duk wata ni'ima da Allah ya yi ma wallahi sai Allah ya tambaye ka kan wannan ni'imar. Allah ka taimake mu ci. Shi wannan Abu Muhammadun nan mai kuɗi ne, multimiloniya ne, don an ce duk garin duk wanda ya haihu shi yake ba shi rago. Kuma ka ce yaya sunansa shi wanda ya baka rago ai siya za ka yi, to wani suna za a samar? In an zo za a sa suna sai ya ce a samar Muhammadu. Shi ne dalilin da isa aka ce akan yi masa laƙani da Abu Muhammad. An gane ko? Shi almajiri ko malami ya zama yana cikin talauci, wannan ba ƙaramar musiba ba ce. Ai in so samu ne a ce malami ya zama ya fi kowa kuɗi, yadda in ya faɗa a baki kuma zai yi shi kuma ya haka. An gane ko? Allah ya sare. Wa abrazahu, ya fitar da shi ila rifiqihi zuwa ga madatarsa. Wa ma yassarahu lahu min rizqihi, da abin da ya sauwake na arzikinsa gare shi. Ta inda ɗan zai fita, idan ka tambayi likitoci, wallahi a nan za ka sake ganin girman Allah. Ita kanta matan nan za ta ƙara ganin gasgata Allah fiye da gasgatawa da ta yi masa. Hanya ce ba ta taka karata karya ba, amma ya ce ta nan ɗan zai fito, kuma haka yake. Ko kamar ka ya ce hakan ta nan za ka fito, ya za a yi? Haka za a yi. An fahimta ko? Wa ma yassarahu lahu min rizqihi, da abin da ya sauwake masa na arzikinsa. Wa allamahu, ya sanar da shi ma lam yakun ya'lam, abin da bai kasance ya sani ba. Duk wanda ya zo duniya ba abin da ya sani sai kuka. Uwar tasa ma bai santa ba, ko ya santa? A hankali zai gane babarsa, a hankali zai gane babansa, a hankali zai dinga gane 'yan gidansu, har ya fara in an miƙo mara hannu ya haka, kaga yana da zaɓi kenan. Ya gane haka ƙiwa ce, ya gane haka towa ce, an gane ko? Har ya fara dariya, an gane, a yi masa abin da zai ɗaura fuska, a yi masa abin da kuma zai yi dariya. Ana nan tafiya na tafiya har wata rana a gan shi ya miƙe, iyaye da 'yan uwa su ta murna, suna taka, yana ɗaga ƙafar, yana tafiyar 'yan kaciya, yana wawwara ta, ana ta murna, ya ɗaga ƙafar, in ya faɗi a ji ba daɗi. A haka wata rana baka an kare bashi ba, sai ga an biyo shi a guje karta. Allahu akbar. Kowa haka ko? Wata rana idan ya fito daga gida sai an biyo shi kar ya ɓata, in ya ba hanya sai an kamo shi don ba zai iya dawowa ba. Wata rana sai ka ji shi ya tafi Germany shi kadai, haka ne ko? Kuma sai ka gan shi ya dawo. Allahu akbar. Wa kana fadlullahi alaihi azima. Wato falalar Allah mai girma ce a kansa. Wa nabbahu, ya faɗakar da shi bi ithari man'atihi, da ainihin guraban wato aikinsa. Wa azara ilaihi, yayyanken hanzari zuwa gare shi, ala alsinatil mursalina, a bisa harasan manzanni daban-daban annabawa, sai da Allah ya turo mana annabi ɗai 100,000 da 20,000 ɗaya bayan ɗaya annabawa suka dinga zuwa, wannan ya zo wannan ya tafi, wannan ya zo wannan ya tafi, duka magana ɗaya suke yi akan kaɗaita Allah. Shari'a ce take bambanta, an gane ko? Alkhiyarati, su ne zaɓaɓa min khalqihi, daga halittarsa. Duk matsayin mutum ba wanda ya kai annabi. Ai mun faɗa ko? Masu daraja iri uku,
mala'iku annabawa manzanni ko ka iya cewa mala'iku annabawa, amma za a iya samun annabi ba mursali ba, an gane ko? Amma kowane mursali annabi ne kuma mursali ne, ana nufin annabin da aka yi masa aika ya zo ya kirawo wani, an ba shi girman unguwa, wani an ba shi girman local government, wani an ba shi girman wato state, wani an ba shi girman wato ƙasa, wani an ba shi girman ƙasashe, wani kuma an ba shi duk duniya. Ko wani bawan Allah da ya rubutu akan sha'anin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rubuta littafi akan wato aiken da Allah ya taƙaita akan wato rubutunsa ya taƙaita akan yadda Allah ya turo manzan Allah har mala'iku, akan mala'iku. An fahimta ko? Fahada, Allah ya shiryatar da man wafaqahu wa fadlahu, wanda ya datar da shi da falalarsa. Duk wanda kaga ya ba hanya daidai, to Allah ne masa mawafiqa. Allah kai mana. Idan ka tsinci kanka asuba, azahar, la'asar, magariba, isha cikin jama'a, bin Allah tsantsa, fala ya amunu makaran lahi, kar ka saki jiki da Allah, ka zauna cikin tsoro, ka ne masa magiya, ka dawwama a ciki kuma ka mutu a ciki. Shi yasa daga cikin addu'o'in manzon Allah yana cewa ya muqallabil qulubi thabbit qalbi ala dinika. An gane ko? Ka tabbatar da zuciyata akan addini. Allah ya tabbatar da mu. Ba abin dariya bane dan kaga wani yana saban Allah, duk inda ka zauna kana aibata shi, ko sallah baya yi. To kai ba muwafiqa bace ka samu? In aka cire muwafiqan, kai ma irinsa zaka zama, ko ba haka bane? Duk iskancin mutum ya zama mutumin kirki a wajen Allah ba abu ne mai wahala ba. An ji ko? Duk kirkin mutum ya zama mutumin banza a gurin Allah abu ne mai sauki. An ji? Saboda haka in kaga kana bin Allah, sai kaga wanda baya bin Allah, yi masa addu'a, kar kai ta yi da shi. Yanzu nan kishin Ubangiji sai ya motsa. Duk wanda ka gan shi ya zo duniya akwai dalilin zuwansa, akwai kuma aikin da aka turo shi ya yi, sai ya gama sannan zai tafi. Shi Ubangiji baya halitta haka kawai. Mu ne mukan sai abu, ka je da shi gida ka ajiye, in ka kalle shi ma ka san wai me yasa ma na siyo wannan, ba ka san ba me yasa ka siyo ba. An gane ko? Amma shi Allah duk abin da ka gani ya halitta, akwai dalilin da isa ya yi shi, kuma wannan abin sai ya yi wannan dalilin da ya ce ya yi. An gane ko? Wa adalla man khazalahu bi adlihi, ya batar da wanda ya tabar da shi da adalcinsa. Kaga can aka ce falala, nan kuma aka ce da adalci. Falala shine ka cancanta ko baka cancanta ba a ɗaga alfarmarka. Wannan kuwa wanda aka ɓatar da shi, an ɓatar da shi ne da sababin saɓansa. Allah kiyaye mu. Wayassaral mu'minina, ya sauƙaƙe wa muminai lil yusra sauƙi, wa sharaha sudurahum lidhikra, ya ainihin buɗe ƙirazansu ga ambato. Fa aminu billahi bi alsinatihim nadiqina, suka zama masu furci, sun yi imani da Allah, suna masu furtawa da harasansu. Mukhlisina, suna masu tsarkakewa da zukatansu. Wa bima atahum bihi rusulahu wa kutubuhu amilina, masu aiki da abin da manzanninsu suka zo da shi da kuma littattafai. Wa ta'allamu ma allamahum, suka sanar da abin da suka sani. Wa wafaqu inda ma hadda lahum, suka tsaya inda aka iyakance musu, inda aka ce karka tsallaka sai suka tsaya nan, inda aka ce su yi sai su yi. An ji? Wastaganau,
suka wadatu bima ahalla lahum da abin da Allah ya halatta musu. Duk abin da Allah ya ce halal ne ya fi abin da Allah ya ce haram ne. Yanzu idan ka duba abubuwan da Allah ya ce da mu haram, cin kare menene? Haram ne ko? Cin alade menene? Haramun ko? Jaki haramun. To a iya nan idan za ka yi lissafi abin da Allah ya halatta mana, in ka ce kaza, ɗawisu, ko ba haka ba ne? Tsuntsayen nan, ko ba haka ba ne? Akuya, tinkiya, sai ka lissafa 10 kafin ka lissafa abu guda 5 na haramu. An ji? To wasta ganau sai suka wadatu a iya wanda Allah ya tsaye da su ya ce wannan shine halal ku ci. An ji? Suka wadata da wannan. Wadata ita ce Allah ya baka wadata zuci, Allah ka azurta mana da ita. Amma harrama alaihim, suka kauda kai gabarin abin da Allah ya haramta musu. Alhamdulillah, ina ganin yau sai mu tsaya nan. Idan Allah, wannan ita ce muƙaddima kafin mu shiga kuma wato ci gaba da abin da malam zai faɗa mana idan Allah ya kai mu gobe insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Idan da tambaya akan karatun nan da muka yi na yanzu to sai a yi mana, in babu kuma shi kenan. Kashe fitilar. Na'am.